Zuciyata nake ta samun sauƙi, ashe nishaɗi kan sare ko yaushe cikin shauƙi. Cikin ƙauna kun san ba ta san kullum naƙi, duk wanda ya so burinsa ce ya yi mataki. A cikin raina kin gaban kallon kowace ƴan sike, zan jirgi komai tamkar tafiya ce a wajen falke. Mai alƙawari san kowa ya maso sai da ke raba da ke na tabbata tilas ne za mu dara kaya ingi na tsaya ne na yi damara na jatinga ai alƙawari tun da kin banda amana zamo goga awar sona zuciya ta filin ke take hanga karfe din zancen rawa in kiɗe haka zan shige gunci so ya san kalmar rabuwa akwai ɗaci yin ki da ke ko yaushe ko da na cikin bacci na gaskata san ki na saka shi a raina har cikin zuciya zama tulo tun da so ne asali na a can farko zan sa haƙuri tun da na san sai da kan yake karko in ki kai mini nisa ko ina kike tilas ne na tattako ba zai yi fushiwa tun da na san sai kin sani na sako magani so daɗinsa ya kula wajen raɗi mai dace da masoyi shi zai dinga jin daɗi sako da shi ma soyayya shi ne dan yake to iya ba shi da sabo da mai iya